na san ki ne ne fice mai na kauna ki ai na yawan mutuwa sama sanar ki zai ya tsari ya kai yawan raka ta amma ki kai miki baro ne ashe mutum idan ya kama da so abin tausayi ne fage da so duka ilimi na kai ka zo ɗalibi ne dattun ba za ta in ya iso ta shi hadiri ne lallai so haddari ne wani sa'in garkuwa ne tabbar wanda ka duba fasara domin neman habibi so mai aiki da zaɓi wani sa'in hatsabibi so na roƙe ka in ka zaɓi to sauke da sannu tausaya mun kar hawaye zamo ya fi